A cikin rahoton nata wanda ke kunshe a cikin wani kundi mai shafuka 37, kungiyar ta Transparency International ta yi bayyana irin matsalolin da ta lura kasar ta Nijar na fama da su a tsawon watanni 15 na mulkin sojan. Matsalolin ta ce akwai buƙatar sojojin su gaggauta ɗaukar mataki a kansu idan har suna son cimma burin da suka sa a gaba da kuma fatan da 'yan Nijar suke da shi a kansu. Batun yaƙi da cin hanci da rashawa wanda ke a sahun gaban ayyukan da sabbin hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka yi kirarin yi na daga cikin abubuwan da kasar ta Nijar ke fuskantar koma baya a cikinsu a ƙarƙashin mulkin sojan, a cewar Malam Mamman Wada, shugaban kungiyar ta Transparency International Reshen Niger. Sojoji da suka ɗauki iko ba su tunkari kokowa da cin hanci da rashawa ba, sai suka yi wata kungiya da suke ce ma Koldef. Aikin ta karɓo kuɗin da mutane ake tsammanin sun handama. An tungun mutum da ya ci kawon miliyan 100 ana iya gyarawa ya biya shi ne, babu zuwa koti babu shari'a. Me inda ma abin ya kare da karau sai aka ɗauki doka wadda shugaban ƙasa ya ɗauka. Taka ce duk abin da ya shahi sayan kayan soja, ya shahi kuma ginonin cikin gidan shugaban ƙasa ko da shi. Wato wannan babu uzinin a yi bincike. Wannan yana nihin yaƙi da cin hanci kamar an maida shi ma baya. Kazalika kungiyar ta Transparency International ta ce hatta batun tsaro wanda 'yan ƙasar suka yi fatan zai kawo ƙarshe a lokacin mulkin sojan, kusan ba abin da ya sauya a cikin waɗannan watanni 15. Matsalar tsaro ta zama babu yanzu a cikin ƙasa inda ma babu ta'addanci. Duk jami'an tsaro waɗanda suka ƙware yaƙi da ta'addanci, wato yau su ne shugabanni kamfanoni inda ake shan sahi ana samun kuɗi da motoci masu kyau. An bar ƙanana suna ganin araka ne wajen daga. Na ɗaya, na biyu, akwai inda mutanen da kansu suke neman makamai kwari da baka su kare kansu. Akwai inda yan aka zo aka kwashi fusashe, wato aka ga ma jami'an tsaron masu da kansu tunda ba su da makamai sosai ko ba su da yawa sosai ba sa tahi ba. Kenan mutanen ko su shiga masallaci ne su ga mu ubangiji ko kuma su dangana abin da zai samu sai ya same su. Rahoton kungiyar ta Transparency International ya kuma nuna damuwa kan yadda ya ce matakin jingine jam'iyyun siyasa a kasar tun bayan juyin mulki ke hana hatta shugabannin siyasar kasar masu karfin fada a ji iya yin wani tsokaci kan lamuran da ba sa tafiya daidai a kasar. Sai dai Malam Ibrahim Namewa na kungiyar 'yan Swasandoyo da ke goyon bayan mulkin soja na ganin zarge-zargen da rahoton kungiyar ta Transparency International da yi ba gaskiya ba ne. Shi yaƙi da cin hanci da rashafa kowa ya san da ba matsala ba ce wadda za a iya tashi rana tsaka a ce an ciwo kanta ta kare kai tsaye. A'a, amma a yau cikin wanga mulki na soja kowa ya gani cewa lalle ana ga ɗaukar ƙwararrun matakai na yaƙi da cin hanci da rashafa. Yaƙi da ta'addanci ma da ake gayi kowa yana gani duka sahiya ta Allah, ko cikin garuruwa ne ko cikin daji ne kana gamuwa da jami'an tsaro masu yaƙi da ta'addanci suna cikin aikin su tukuru, kuma kana ji duk sahiya ta Allah kana ji an ce an kashe ƴan ta'adda da suka kawo hari wuri kaza. Zuwa yanzu dai gwamnatin mulkin soja ba ta kai ga cewa ufan ba a game da wannan rahoto, wanda ba shine na farko ba da kungiyar ta Transparency International ke fitarwa, inda take sukan lamirin da sojoji ke tafiyar da mulki a kasar. Sai dai waɗansu 'yan Nijar na zargin kungiyar ta Transparency International da kasancewa 'yar amshin shatar waɗansu ƙungiyoyi da ƙasashe na duniya masu adawa da mulkin sojan ƙasar da suke fakewa da guzuma suna harbin karsana.